gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshe Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshe Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshe Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama ko na sanya sunan Allah sarkin mu mai dare mai rana mai bani damuna ko rani shine ya kai mu wannan ranar nadin sarautar gwarzo dan babu mai halin alfarma khalifa gane yes nazo ka bani shimfidar tabarma in tsara baitukan ban girma gare ka jarumi dan baiwa sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshe Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama karo salatu ka gama aiki abban su Fadima mai girma manzon mu sha yabo shafa ma shine yake da duka alfarma hada da alihi da sahabbai na san da ba su yin bambarma mai kinsu ko faɗan wane ne tilas za ya fada kuma domin su rabana ka tsare ni da sharin masu da su kallon sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshe Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama ko da sallama ne MS Khalifa ne baba ko ba na zo da tamburan ban girma domin na gaida garzo babba in wake jarumin basara ke baba abu mai alfarma sarkin gabas ta'ala ya ma murna nake tayawa nima sannan hakimin ji kamshi Allah tsare ka mai alfarma sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshe Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama ranar nadin sarautar garzo mata maza suna yin fama taro na al'umma da fifi sun tattara na dan mai girma ga dandazon matasa sun zo na ga abun kamar kuka sarkin gabas ka gode Allah domin ka al'umma ya baka domin yawan su ni da na kalla sai in gama kamar da na boye sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshe Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama dakata ba ku bayani akan sa hakimin je kamshe amma da fari zan yi du'a'i Allahu ya tukan kakan shi Kabiru Usman na furta shine ya haifi abagun shi mai martabar mu mai katsinawa Abdulmumini shi ya haife shi to kun ji salsalar shi na furta ka tsana sun rike ba wai ba sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshe Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama MS bara na je in gawa can ma na je da baitin girma sarkin fulani dan bana gaida babanmu mai halin alfarma sarkin gabas idan ko ka lura jikansu dan bane ba wai ba baba abu ka gode Allah shi ya zaka wannan turba domin khalifa ne na gano in gawa ta kuce ba wai ba sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshe Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama a yanzu zana je indo
hakimin je kamshi Abubakar bashi yan bambarma. Yan dumama idan kuka lura Abubakar bai zamo bare ba. Sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshi Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama. Je kamshi sai ku gode Allah ya baku hakimi ba ƙarya. Sarkin gabas amanar baba mai ladabi da biyayya. Ka zarta oya mai sandar ƙarya mugun halinsa baya buya. Ango na Fatima mai Allah yar gari da ba ta buya. Allah tsare ki sai na farta gimbiya ba ki san mai gulma. Sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshi Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama. Yan mista ya zanyo soya ban sanya albasa ciki ba. Na gaida nawa babban oga ruwa ba za a sa kwando ba. Baban Rashida abban Iman jika na lema babayewa. Ango na Zainaba mai Allah Sadiq lema jarumi dan babba. Jikan Galadiman magani ne silami yawo babayewa. Sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshi Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama. Shine te khalifa MS zara baitukan alfarma. Sannan ya ɗauki nauyin waƙar ya ce na yi ba zakin fama. Garkuwan Galadiman magani na kasanan mu bai bambarma. Sarkin gabas ina roƙon ka kai mai naɗi na huta nima. Kamar wazirin je kamshi tun da cike bai zama bare ba. Jinjina nake mai girma sarkin kasana mai talakawa. Malami ba fadan Allah sarkin mu ya zagin kowa. Abdulmumini ikon Allah mai shaida ba ka kyamar kowa. Kainuwa da shan lillahi baban maka zamo san kowa. Allah ja da kwanan sarki mahasadan ka sai su kuka. Sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshi Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama. Wakar a yanzu ne zan huta da baitukanka mai alfarma. Amma idan na dawo MS ta biyun zan kira al'umma. Wato yan uwa da abokai masoya gurin mai girma. Abu hakimin je kamshi dan babu mai karama goma. Zan so ku bi na al'umma in na faɗa sai ku lissafawa. Sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshi Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama. Sarkin gabas namu mai alfarma an gaida hakimin je kamshi Abubakar Abdulmumini ya kabir Rabbana ya kare rikama. 070 38 02 67 47 Khalifa MS